Gwanki dabba ce mai girma daga cikin dangin shanu da barewa. Gwanki na rayuwa a wurare masu yanayin savanna, mai yawan ciyawa da daji, mai buɗewa a nahiyar Afirka. Fatar jikin gwanki tana da launin toka, mai ɗan ja, fuskar kuma tana da layi baki da fari, kamar abin rufe fuska. Maza da mata suna da ƙaho mai lanƙwasa baya wanda zai iya kaiwa tsawon kusan mita 1. Gwanki na rayuwa cikin ƙananan rukuni na mata da yara, tare da namiji mai kare yankinsa. Abincin gwanki ciyawa ne, musamman ciyawa mai tsawo. Namiji yana da hali na faɗa da ƙaho wajen kare yankinsa. Gwanki dabba ce ta biyu mafi girma a cikin dangin barewa bayan eland. A tarihin halittu, asalin gwanki daga dangin hippopotamus ne, wasu nau'ikan dabbobi masu dogon ƙaho. Kuma jinsin gwanki sun rabu da sauran nau'o'i na danginsu kusan shekaru miliyan 3 da suka wuce. Sai dai masana da masu kare haƙƙin halittun dawa sun ce adadin gwanki ya ragu sosai a wasu sassa na duniya saboda farauta da lalacewar muhalli. Amma a matsayi na duniya baki ɗaya, gwanki ba sa cikin jerin dabbobin da ke cikin hatsarin ɓacewa daga doron ƙasa. Wuraren da aka fi samun gwanki da yawa sun haɗa da gandun dajin Kuriga da ke ƙasar Afirka ta Kudu, da Niokolo-Koba da ke ƙasar Senegal. A Najeriya, wuraren da aka fi samun gwanki su ne yankunan arewa maso yamma, da arewa maso tsakiya, da kuma arewa maso gabas, musamman a jihohin da ke da yanayin savanna mai ciyawa da yawa, kamar jihohin Bauchi, Taraba, Adamawa, Niger da Kaduna, musamman a gandun dajin Yankari da Kayinji National Park, da kuma Gamshaka Gumti National Park da ke jihohin Taraba da Adamawa. Haka zalika a jihohin arewa maso yamma, musamman Kano, Katsina da Kaduna, ana samun su a yankuna masu ciyawa, amma ba da yawa ba. Ba shakka, gwanki na da matuƙar muhimmanci ga al'adu a Afirka. To shin me yasa Bahaushe ke yi wa gwanki kirari da mai rangwangwan? A takaice, Bahaushe ya yi wa gwanki kirarin mai rangwangwan saboda taurin zuciya, ƙarfin hali da dabbar ke nunawa a rayuwarta da kuma gwagwarmayarta. Gwanki dabba ce mai ƙarfin jiki da jarumta. Idan namijin gwanki yana faɗa da wani, baya taɓa ja da baya ko ya nuna gazawa. Zai tsayin daka ya ci gaba da gwabzawa iya ƙarfinsa har sai an san wanda ya fi ƙarfi tsakaninsa da abokin faɗansa. Wato dai a wajen gwanki wajibi ne a kece raini. Wannan hali ya sa aka danganta shi da rangwangwan, wato rai mai taurin kai da juriya. A takaice, Bahaushe ya yi wa gwanki kirarin mai rangwangwan saboda taurin zuciya da ƙarfin hali da dabbar ke nunawa. Come with me now.